wa yake da mallakan ji da gani? Allah. Akwai wanda yake da mallakan sa in ba shi ba? Idan da akwai wani da zai tofe jinmu da ganinmu, da zai bar mu? Ba zai bar mu ba. Tun da kaga muna faɗa, kawai Allah ne yake rike da jinmu da ganinmu. Wadda kuma ya zama kurma, wa ya rike jinsa? Allah. Jama'a kuna fahimta? Ana magana ne akan roƙon abin da hurumi ne na Allah. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar. Wa yake da mallakan ji, wa yake da mallakan gani? In ya ga dama ya barka da jinka, in ya ga dama ya karbi jinka, in ya ga dama ya barka da ganinka, in ya ga dama ya karbi ganinka. Su ma kafirai suka ce wallahi Allah ne. Waman yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah ya ce wa yake fitar da rayayye daga matacce daga rayayye? Wa zai iya fitar da kafiri daga jinin musulmi? Wa zai iya fitar da musulmi daga cikin kafiri? Idan so ne musulmi, ba musulmin da zai so ya aifi arni, ba kuma arnin da zai so ya aifi musulmi. Wa yake da iko akan wannan? Allah. Ba ahlus sunnan da zai so ya haifi dan bid'a, ba kuma dan bid'an da zai so ya haifi ahlus sunna. Haka ne ko ba haka ba?